sanarwa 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 gidauniyar sanata Binus Yoro na farin cikin gayyatar lokacin al'umma bikin bude koyas da matasa 50 a Adamawa ta Kudu akan koyas da hada wutan lantarki fasaha mai amfani da rana domin dogaro da kai da samun wadatacciyar wutan lantarki a yankin karkara ta Adamawa ta Kudu wurin taro Kano Bato Event Center Numan Adamawa anan wata 13 ga watan Nuwamba 2023 lokaci karfe 10 na safe sanarwa gidauniyar sanata Binus Yoro sai kun zo.